Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a yau bidiyon mu insha Allah zai bayani ne akan wani dan karamin abu wanda ke damun mutanen mu a yanzu, wanda zaka gani idan stoka cikin sallaka ko kuma in ce kwakwalwar sallaka ta cika, zaka gani tana yi wa lantar sosai ko kuma in ka hawa da data connection. To insha Allah a yau in ka kalli wannan bidiyon nawa, insha Allah daga yau wannan matsalar taka ta warware. Sallaka ta ne lantar, in dai matsalar in ka hawa da connection ne ko kuma in stoka shi ne ta cika, insha Allah in dai ba taktil ne ta ce ba, to daga har abada insha Allah ta daina lantar. Sai dai kawai ka bi ni har ƙarshen bidiyon nan. Da farko dai abin da zaka fara yi, zaka shiga parameter ɗin wayarka. Parameter nan ne in zaka iya wata bidiyo ka shiga parameter. Bayan wuska parameter ta buɗe ma, zaka jawo nan ƙasa, ga wurin nan da aka rubuta apropos da telephone. Za ka danna cikin apropos da telephone, za ka jawo ƙasa, ga wuri nan inda aka rubuta wannan kenan numero de ville. Za ka taɓa wannan wurin su uku, trois za ka taɓa 1 2 3, sannan sai ƙara taɓa sai developer da hito ma. Yanzu kun gani ga nan ne suna rubuto min cewa ni deja na ma riga na hiddo nawa. Yau to kai in baka hiddo naka ba, haka nan ne za ka yi domin ka hiddo naka. Sannan bacin an rubuto ma ka hiddo shi, sannan sai ka yi baya. Kana yi baya sai ka zo ka ga nan ne nan option pour les développeurs ko, sannan sai ka shige shi. Kana shige shi za ka gani ka sha haka, in sawo buɗa ne haka za ka gani shi, sannan sai ka kunna shi. To bayan ka kunna sai ka yi ƙasa ga inda za a yi gyara nan. Ga wuri nan za ka gani wuri ga nan uku, in ka lura da nan to a nan ne matsala. To insha Allah yanzu za mu gyara ta. Yanzu bancin wannan matsala mun kawo wurin ta ko, sai ka danna wannan na farko kamar haka, zai gudu ma wuri ga nan zaɓi kala kun gani har hadis ma akwai. Yanzu to kai wanda zaka aiki da shi domin sallaka ta rage lantar, sai ka zaɓi wannan na farko, wannan za ka zaɓa. Kamar misali mun danna nan, to sai ka bi duka tap, sai ka bi ka ciccike tap, sai ka ciccike. To insha Allah ina faɗa maka cewa har idan dai ka yi haka, to insha Allah sallaka ta daina lantar har abada. Lantar ko da irin wannan ne na haka ta daina lantar gaba ɗaya kwata-kwata. Sallaka ta daina lantar na ke ma. Sannan da Allah ɗan uwa, idan baka yi abone ba, kuma ce idan baka yi subscribe ba, kai kokari ka hanzarta cikin tasha nan dai wadda kake kallon ga bidiyon. In kuma ta Facebook ne ka kalle ko ta WhatsApp, ka kokari dan Allah ka shiga YouTube, ka yi research cikin Hafezeey TV. Ka research cikin Hafezeey TV, sannan sai ka yi abone da Hafezeey TV a rubuce. In za ka rubuta sai ka rubuta ga ma rubuta sai ka rubuta Hafezeey TV. Ka ga rubutun, ka za ka rubuta Hafezeey TV kawai sai ka danna research, insha Allah su kuma za su gudu ma, sai ka yi abone sannan ka bidiyo kan makaf ka kalla domin za ka amfana da su sosai.